Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Chani, ya gana da kwamitin nan da aka ɗora ma alhakin kula da Mobilisation General. Sannan a wani rahoton na daban, za ku ji cewa gwamnatin Nijar ta ɗauki tsatsauran mataki akan wasu 'yan kasuwa da ake zargi da dambarwar suminti. Assalamu alaikum masu kallon labaran Nijar TV, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na yau. A yau mun zo muku da wasu manyan labarai guda biyu da suka ɗauki hankalin al'ummar Nijar baki ɗaya. Labari na farko shine ya shafi wani muhimmin zama da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya yi da kwamitin da aka ɗora wa alhakin shirya da aiwatar da tsarin Mobilisation General, wato tsarin tattara ƙarfin ƙasa domin kare martaba da tsaron ƙasar Nijar. Sannan labari na biyu kuma ya shafi mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka kan wasu manyan 'yan kasuwa da ake zargi da ɓoye siminti domin tada farashinsa, lamarin da ya sa gwamnati ta dakatar da harkokinsu na tsawon kwanaki 15. Saboda haka, ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani. Amma kafin mu fara, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonku ku daure ku danna mu bidiyon nan lakin, sannan ku danna subscribe da alamar ƙarawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin komentar. Mun gode. Labarinmu na farko shine a ranar Juma'a 24 ga watan Julai na shekara ta 2026. Shugaban jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa kuma babban kwamandan rundunar sojojin Nijar, Janar Abdurrahman Chani, ya karbi bakuncin mambobin kwamitin da ke kula da tsarawa da shiryawa da kuma sa ido kan aiwatar da tsarin Mobilisation General a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin Yamai. Jagoran wannan kwamiti shine Brigadier Janar Mamman Sule, wanda shine shugaban kwamitin. Haka kuma taron ya samu halartar mambobin Majalisar Kare Ƙasa ta CNSP. Bayan kammala ganawar, Janar Mamman Sule ya bayyana cewa sun je ne domin gabatar wa shugaban ƙasa rahoton aikin da kwamitinsu ya gudanar cikin watanni 3 da suka gabata. Ya tuna cewa tun a watan Disamba na shekara ta 2025, shugaban Abdurrahman Chani ya rataba hannu kan dokar Mobilisation General. A cewarsa, wannan doka ba wai an yi ta saboda wani abu ya faru ne nan take ba. A'a, illa dai wani mataki ne na ɓangaren nesa domin tabbatar da cewa duk 'yan Nijar suna cikin shiri idan buƙatar kare ƙasa ta taso. Janar Mamman Sule ya bayyana cewa kafin aiwatar da kowane babban tsari wajibi ne a fara yin nazari da tsara yadda za a gudanar da shi. Saboda haka ne aka kafa wannan kwamiti domin shirya dukkan takardu, dokoki da hanyoyin da za su ba da damar aiwatar da tsarin cikin tsari da inganci. Ya ce tsawon watanni 3 suna gudanar da wannan aiki, kuma yanzu sun kammala matakin farko. Saboda haka suka kai wa shugaban ƙasa rahoto tare da neman ƙarin umarni kafin shiga mataki na gaba. A cewarsa, tsarin Mobilisation General ya kasu kashi 3. Na farko shine tsara tsarin gaba ɗaya. Na biyu shine hanyoyin aiwatarwa. Na uku kuma shine sa ido kan yadda ake aiwatar da dukkan matakan. Ya bayyana cewa yanzu sun kammala mataki na farko kuma suna shirin fara mataki na biyu bayan samun sabbin umarni daga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani. Haka kuma ya jaddada cewa aiwatar da wannan tsari na buƙatar shirye-shirye masu yawa, kuma kwamitin ya yi la'akari da dukkan waɗannan buƙatu domin tabbatar da cewa tsarin zai gudana yadda ya kamata idan lokaci ya yi. A wani rahoton kuma na daban, a wani mataki kuma da gwamnatin Nijar ta ɗauka domin kare muradun jama'a, ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta fitar da wata sanarwa a ranar 23 ga watan Julai na shekara ta 2026, inda ta dakatar da harkokin siyar da siminti nau'in lamba 32.5 na wasu manyan 'yan kasuwa guda 36 na tsawon kwanaki 15. An ɗauki wannan mataki ne bisa tanadin doka ta ƙasa ta shekara ta 2019. Rahotanni sun bayyana cewa ana zargin waɗannan 'yan kasuwa da ɓoye siminti da yawa
a rumbunansu a lokacin da gwamnati ke gudanar da shirin sayar da siminti a farashi mai rahusa domin sauƙaƙa wa jama'a samun kayan gini a cikin sauƙi. A cewar gwamnati, wannan shiri zai taimaka da nufin taimakawa iyalai su samu damar gina gidajensu cikin sauƙi, musamman ganin yadda matsalar gidaje ke ƙaruwa a birane. Saboda haka duk wanda ya yi ƙoƙarin hana wannan manufa ta hanyar ɓoye siminti domin ya ƙara tsada, gwamnati ba za ta lamunci haka ba. A halin yanzu gwamnati ta ƙayyade farashin ton ɗaya na siminti nau'in lamba 32.5 tsakanin jika 54 zuwa jika 60 na sefa gwargwadon yankin da ake sayarwa. Wannan rangwame farashi na daga cikin matakan da gwamnati ke ɗauka domin rage wahalar rayuwa da kuma ƙarfafa mutane su mallaki gidajensu. Dakatar da waɗannan kamfanoni na tsawon kwanaki 15 na nuna cewa gwamnati ta ƙudiri aniyar yaƙi da duk wani nau'in almundahana ko ɓoye kayan da aka jefa domin a jefa al'umma cikin wahala. Masu kallo waɗannan su ne manyan labaran Nijar na yau. Ku faɗa mana ra'ayinku a cikin komantar. Shin kuna ganin tsarin mobilization general zai ƙara ƙarfafa tsaron Nijar? Sannan me kuka yi cewa kan matakin da gwamnati ta ɗauka kan masu zargin ɓoye siminti? Kar ku manta, ku danna mabihidan nan lakin, sannan ku yi subscribing tare da kunna alamar ƙararrawa ga labarin Nijar TV, sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin samun labarai sahihai daga Nijar, yankin Afirka da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.